sauraron tashar NTA Hausa. Kamar kowane mako a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Gani ya Koriji. Shirin Gani ya Koriji shiri ne da yake kawo muku rahotanni domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Ku biyo mu don ganin irin daɗaɗɗen rahotannin da muke da su a wannan mako, wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan gabatar. Masu kallon mu rahotonmu na farko zai mana duba ne akan yanayin yadda al'umma suka ji kiran da gwamnati ta yi musu na zama a gida idan aka yi la'akari da wannan annoba da ake fama da ita ta cutar numfashi ta coronavirus. A inda wakilinmu Abidi Nusa ya zazzaga domin ya gani, inda ya karkare zagayen nashi a ma'aikatar gwamnatin tarayya wato Federal Secretariat da ke nan Abuja, domin ganin shin ma'aikata sun bi umarnin kiran da gwamnatin tarayya ne musu na zama a gida domin su killace kansu don hana yaduwar wannan cuta ta numfashi ta coronavirus wato COVID-19. Abidu, bari mu ga irin rahoton da ka haɗa mana. Biyo bayan bullar cutar numfashi ta COVID-19 wadda aka fi sani da coronavirus, ofishin shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Yemi Folashade ya ba da umarnin cewar ma'aikatan gwamnatin tarayya waɗanda suka kama daga mataki na 12 zuwa ƙasa su zauna gida a matsayin wani mataki na kota kwana dangane da dakile wannan cuta. Gidan talabijin na NTA Hausa ya ji ta bakin ma'aikata gwamnatin tarayya dangane da wannan umarni. Ni a nawa gani gwamnati ta ɗauka mataki da ya kamata a cikin yanayin da muke ciki. Don ka duba ka gan in aka ce kada zuwa aiki gaba kida an shutdown kenan, an shutdown gwamnati. Amma da yake gwamnati a nata hikima ta gan ya dace daga 12 zuwa kasa juniors ɗinmu su zo na gida. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin cewa ma'aikata waɗanda suka kama daga mataki na 12 zuwa ƙasa su zauna gida a matsayin wani matakin prevention ko rigakafin biyu bayan kullar cutar covid-19. Shin ya kika ji da wannan umarni da gwamnati ta bada? Wannan umarnin gaskiya ya yi daidai saboda ana nema inda za a kiyaye mutane daga samun wannan cutar, kuma inda za a kiyaye shine kowa ya zauna gida, ya kama kansa ya zauna gida, shine ɗayan one of the prevention methods in kenan. Kuma yana da kyau saboda in mun haɗu da wanda suna da cutan already zai dinga karuwa, to an gan gwamnati ta gan ba zai kyauta ba, sha sa aka ce kowa ya zauna a gida saboda a gan inda ciwon nan zai ragu, in ya samu sauki daga nan za a fara fitowa ana zuwa aiki da kuma kasuwanci da sauransu. Kuma spread and it spread widely. A gani na hakan ba shi da wani aibu, domin wannan cuta ta corona ba ta san kowa ba, tana yi ma mutane kamun kan mai uwa da wabi. Don haka umarnin zaman gida za ya taimaka wajen daƙile yaduwarta. Ban gamsu da wannan umarni ba. Ma'aikatan da suke mataki na 13 zuwa sama su ma fa mutane ne. Kamata ya yi a bayar da umarnin cewar kowane ma'aikaci ya zauna gida. Ga dukkan alamu dai ma'aikatan da abin ya shafa sun ƙaurace ma wuraren aiki, kamar yadda muka tabbatar a ziyarar da muka kai a babbar sakatariya ta ƙasa. Daga Abuja, Abidu Yunusa, labarun NTA Hausa. Masu kallo, kun ga kuma kun ji irin rahoton da ya haɗa mana, kun ga kuma cewa mutane da yawa ma'aikata ba su fito aiki ba, ko ina ya yi shiru saboda ta la'akari da wannan cuta. Da fatan Ubangiji Allah ya yi mana wannan cuta, Allah ya kawo ƙarshen ta cikin gaggawa, wanda suka kamu da ita kuma Allah ya yi musu. Sai kuma rahotonmu na biyu, wanda za mu duba akan mahimmancin kasuwanci. An ce dogaro da sana'a abu ne da ya kamata kowa ya zamanto yana da abin yi, sannan kasuwanci muhimmin abu ne. Masu kasuwa sukan ce kasuwa sirri gare ta, da kaɗan
har sai a ga an kai inda ake so a kai, kuma akwai wasu garuruwa da sun riga sun yi fice akan kasuwanci. Bari mu ga wakiliyar mu Fatima Sunusi Karaye daga jihar Kano inda ta hada mana rahoto akan kasuwanci a jihar Kano, musamman a babbar kasuwar nan ta kantin Kwari. Fatima, gare ki. Tun a zamanin da ake cinikayya tsakanin kasashen Afirka na Sahara, Kano ta ci gaba da kasancewa mai yawan kasuwanni da suka yi fice wajen sai da kaya daban-daban, kuma a tsawon ɗaruruwan shekaru. Masu saya kan zo daga ciki kuma daga wajen ƙasar nan. Ɗaya daga cikin waɗannan kasuwanni ita ce kasuwar kantin Kwari da ake sayar da kayan tufa. Kasuwar, wacce ke da shaguna fiye da 10,000 da dubunnan 'yan tebura, na samun kuɗin shiga na biliyoyin nairori a kullum. Lokacin da aka ce mutum ya tsaya da kafarsa, zai samo wa kansa abin da zai rufa kansa asiri, wani abu ne da yake muhimmi a mataki na tattalin arziki na ƙasa. In ka duba da zuwa ƙarshen 1970 zuwa da 80 a Kano, yawancin wanda suke ma'aikata za ga a kamfanunuka suke aiki. Lokacin Kano cike take da kamfanunuka, in ka je kamar Sharaɗa, in ka je kamar Bamfai, in ka je kamar Calawa, duk gurare ne na masana'antu za ga a cike suke. Yau a wannan lokacin mutanen da masana'antu suke ɗiba aiki sun fi mutanen da gwamnatin jihar Kano take da su ma'aikata a lokacin, kuma kuɗin da ake biyan su a lokacin albashi za ga ya fi kuɗin da gwamnati ke biyan ma'aikata albashi. Kasuwar na da yanayin kasuwannin ƙasashen waje, kasancewa akwai tufafi na gida da na ƙetare, a inda kasuwar na cike da jama'a musamman a wannan lokaci na bikin sallah. 他怎么的都这个信息，他是想告诉我，他知道我们公司里面什么信息，或者他说有客户买了他的货。 Mai shekaru 25, Nura Muhammad, wanda ke da digiri na 2 a fagen injiniya, wanda kuma ke magana da yarukan kasashen waje har guda 3, na ɗaya daga cikin 'yan kasuwa masu tasowa, a inda yake da shaguna guda 5 da matasa masu aiki a ciki guda 52. A kwastomominmu muna da kwastoma kamar yadda kika gani daga China, daga Niger, daga Chadi, daga Kamaru, daga Mali, da kuma wani zuba har daga Lagos. A kalubale da muka fuskanta tattaunawa farashi. Kowane kwastoma yana so ya sayi kaya masu kyau a farashi mai rahusa. So mu da muke a bangaren kamfani muke kawo kaya da sauran abubuwa, kowa ya sani cewa babu yadda za a ce kaya sun yi sauki kuma sun yi kyau yadda ya kamata. To wannan shine kullum muke samun kalubale wajen mu ga cewa mun seta yadda kwastomominmu za su ga cewa kayan nan suna da kyau kuma farashin ya musu kyau. Sai dai kuma kasuwar na fuskantar kalubale. Masu fashin baki da su kansu 'yan kasuwar na fargabar cewa matukar ba a ɗau matakan gaggawa ba, wannan kasuwa mai ɗimbin tarihi za ta samu koma baya. Masu kallon mu, idan kuna bibiyar da mu, kuna ganin shirin Gani ya Kurji ne daga nan tashar NTA Hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗauki wannan saƙo a takaici. A ƙoƙarin da ake yi na ganin an yi maganin yaɗuwar cutar corona a ƙasar nan baki ɗaya, akwai buƙatar ganin 'yan Najeriya suna ɗaukar ƙwararan matakai domin ganin sun kare kansu daga kamuwa da wannan cuta.
Ku tabbatar da cewa kuna wanke hannayenku da sabulu da kuma ruwa mai gudana. Ku rika amfani da sinadaran wanke hannuwa a koda yaushe. Ka guji taɓa idanuwanka ko hancinka ko bakinka da hannayenka. Ku guji haɗa jikinku da duk wani wanda baya da lafiya. Ku rika kauce ma dukkanin wani nau'i na taro da zai rika haɗa gungun jama'a. Domin kuwa wannan cuta tana yaduwa cikin sauri kuma za ku iya kamuwa da ita ta wannan hanya. Gaisawa da mai ɗauke da wannan cuta wato yin musabaha. Ko kuma shakar ƙwayoyin cutar. Ko taɓa wani abu da wanda ke ɗauke da wannan cuta ya taɓa. Da zaran ka ji kana fama da tari ko zazzaɓi mai zafi ko atishawa ko ciwon kai ko kuma gudawa. Sai ku hanzarta killace kanku da kuma sanar da jami'an lafiya cikin hanzari domin ɗaukar mataki. Cutar corona gaskiya ce, wajibi ne mu ɗauki matakai domin ganin mun kare rayuwarmu. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa. Dukkanin mutanen da ke zuwa daga ƙasar Sin ko wata ƙasa da ke ɗauke da wannan cuta, ana ba su shawarar koda ba su da wasu alamomin kamuwa da wannan cuta da su killace kansu ko su zauna a gidajensu na kusan makonni 2. Idan har aka ga alamar kamuwa da cutar kamar irin su tari ko mura ko kuma wahalar shakar numfashi, sai su kai kansu asibiti mafi kusa. Muna kuma shawartar dukkan masu jigilar fasinja da su sanar da rahoton dukkanin wani fasinja da ya kamu da rashin lafiya kamun jirgin ya sauka. Wannan shine abin da ke kunshi a cikin yarjejeniyar da muka yi. Hukumar kula da yaduwar cututtuka na nan na kokarinta kuma a shirye take domin ganin an hana cutar shigowa cikin kasar nan. Wannan sako ne daga hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na ƙasa wato NTA. Masu kallo barkanmu da dawowa. Masu kallon mu sai kuma rahotonmu na gaba wanda za mu yi duba akan al'ada. Domin al'ada ita take nusar da mutane ta nuna musu shin su daga ina suka fito, yaya kuma ake gabatar da kowane al'umma suna da yadda suke gudanar da al'adarsu. Amma a wannan rahoto za mu duba ne akan al'adar wankan jego, inda kusan a yanzu an ajiye wannan al'ada ta wankan jego. Bari mu ga irin rahoton da wakiliyarmu Elizabeth Lalamido ta haɗa mana akan mahimmancin wankan jego da kuma yadda ake yin sa. Elizabeth, gare ki da masu kallon. Wankan jego na ɗaya daga cikin al'adun mutanen Arewa, musamman ma Hausawa, wanda an daɗe ana yi tun kakanni. Zaman wankan jego an cika yin sa ne a haihuwar fari, a inda mai jego takan tafi gidan iyayenta har na tsawon kwana 40 ko watanni don samun cikakken kulawa da lafiyar jiki. Wasu mata dattawa da suka gajiya suka ga yau ga bayaninsu akan yadda ake wankan jego. Idan yarinya ta zo gida, tana gida an kawo ta, sai a dumama mata ruwa a tafasa, sai a juye a kai banɗaki, sai a sa a kawo mata abin nan mai yake da suna dinnan runhu, sai ta tsoma ta yi wanka ta mamaka, in kuma bata iya ba uwar sai ta ɗauka a yi ta maka mata, a yi ta maka mata, a yi ta maka mata, a gasa mata jiki. Yanzu dai ba sa yi, amma mu na da duk mun yi, wallahi tallahi na da mun yi. Da cikin kai wata 7 to ba za a barka a gidan miji ba, za a ɗauke ka a kawo ka gida. Kana haihuwa miji zai kawo kayan wanka da runhu da itace a dawinka dafa maka kullum. Idan kana da kaka ita za ta zauna ta yi maka zaman ta baro, kullum ta dafa maka ruwan nan safe da yamma ka iba kai wanka. In kin dawo kan ki dawo akwai kunun kan wanki da dumi, an dumama miki shi, kina zuwa ki ci da kai ki sa yaji ki shanye. Idan yar gata ce ke da zuman ki da faffe, ki daga kai ki sha zuman ki koshi. In aka jima da tuwon kuma na dawa, a zuba miki yaji shi ma, ki ci ki koshi abin ki sha ruwa. Ba za ki koma gidan miji ba sai kin yi 40, kin yi bulbul da ke da danki. To sakamakon da yanzu sai dai a sha shayi da biredi, a ci shinkafa, shine abincin kawai. Kuma ruwan ma watan kika dafa mata sai ta sulka, ba za ta taɓa yin sa ba sai ta sulka.
ko kuma ta bashi ya sha iska a can bandaki, ita tana nan tana sharholiya nan kuma ruwan sai ya huce ta je wata ma kuma ta dan sa tawul ta dan danna kawai ta tashi. Saboda haka yaran yanzu ba ki taba samun su da kwari irin namu na da, saboda yanzu mun fi su kwari. Kin ga yanzu kamata in yarinya ta kai yanzu ba ta iya motsi ba, dan da na bai wa 70 baya, amma ga ni ta girgir da ni. A kaina an naɗa gamo, an ɗora min, an dama kunun kanwa a kaina saboda in gasu. Kunun kanwa idan aka dama sai a ebo a koko, sai a sa lure a baka ka dinka sha, a ce bude bakin ka sha, ba za ka ga dama ba, ka ce ka yi karaya, sai kai ta sha kai ta sha kai ta sha. Idan ka sha ka koshi, daga nan kuma tuwo na kanwa da yaji, shi ma a zuba yaji da yawa ka sha ka koshi. Kuma bayan haka inda za ka kwanta sai a sa karan gado, sai a sa wuta ƙasa. Idan aka sa wuta ƙasa, a sama kuma sai a sa makaran gado, sai a sa shimfiɗa a kai za ka kwanta. Idan ka kwanta a kai, jiki ya gasu ya gasu ya gasu. Sai mun wata 5 muna wankan, ana mana wanka na fari, wata 5 wanka. Shugaban tsangayar nazarin harsuna na kwalejin share fagen shiga jami'a CAS, Yusuf Muhammad, ya yi ƙarin haske akan wankan jego. Wato duk sanda aka zo haihuwa galibi akwai abubuwa na zubar da jini da kuma za mu iya cewa kamar haduwa da larura ta rashin lafiya iri daban-daban. To wannan dalilin ne yasa sai Hausawa suke neman wato tsimi na ganyayyaki da saiwoyi wanda suke magunguna daban-daban kamar na ƙarin jinin da ƙarin ƙarfin jiki da maganin shawara da maganin basir da abubuwa dai da suka danganci cututtuka irin na Bahaushe. To sai ake nemo duk ganyayyaki da saiwoyi wanda suka shafi maganin wannan cututtukan, sai ake tsima su a cikin tafarnuwa kwatarniya, kana kuma a jiƙa a tafasa ruwan don maganin ya jiku ya fito daga jikin saiwoyin da ganyoyin, to sannan kuma a ringa sha, ana kuma yin wanka da shi. Abin tambayar a nan shine, shin har yanzu mata na tafiya gidajen iyayensu don yin wankan jego kamar yadda ake yi a baya? Ni a yanzu ba zan iya barin matata ta je wankan jego gida ba, saboda akwai illoli da yawa. Ana samun matsala a gida, kamar kawo wani abin da za kawo na alheri ga matarka, za a iya rainawa fi sabilillahi. A halin da ake ciki na yanzu na rayuwa, ba kowa ne ya san me yake akwai ba, ballantana ta samu da abokanan zama ko kuma ƙawaye. Da an kawo ɗan abin da ya sauwaka kai Allah ya hore ma, to za a samu matsala, ta ziga ta ai kaza ina da shi, ina da kaza kaza, har a kawo zaman nan ya zama ba daɗi. Especially na aka je gidan aka je wankan jigon, ba a gidansu kaɗai take zama ba. Wani lokacin za ga a tafi gidan antuwanci, a tafi gidan wannan, a tafi gidan waye ankul waye, duk a je haka, wani kwana 2 wani kwana 1, wani kuma a je a wuni. Halaye kala kala, wanda a wance aini ka wani kaza yake mu, wani kaza yake mu, wani to daga nan sai ga yau da gobe hudu ba yau da gobe rayuwa, wala Allah sai ga wannan abin ya zo ya yi tasiri a cikin zuciyarta. So wannan gaskiya shi kusa shine dalili na da gaskiya ni ba zan bar matata ba. Ni ra'ayina akan wankan jego gaskiya a yanzu, a yanayin yanzu ba zan iya barin matata ta je gida ba saboda abin ya canza, amma a baya za ka iya barin matarka ta je gida saboda akwai kwanciyar hankali da fuskantar juna tsakanin duka iyalan. Yanzu abin da ya canza, al'adar ce aka yi mata wani irin kallo daban, ɗawainar da take tsakani ita take kawo har ta kai ma ga rabuwar aure wasu lokutan. Gaskiya ana yi ba a jin daɗi. Misali in dan mace ta tafi gidansu ne ta wankan jego, to ni ba na goyon bayan wannan, domin a ƙarshe al'ada da farko ta yarda da ita, amma daga bayan nan kuma wasu matsaloli sun shigo ciki wanda yake sawa yin hakan baya samar da alhairi a auratai yadda ake yi. Saboda haka in mace za ta yi wankan jego, na yadda ta yi wankan jego amma a ɗakin mijinta. Iyaye mata a da na yin wankan jego ba tare da samun wata matsala ba, amma a yanzu likitoci na hana yin wankan bisa illolin da ke tattare da hakan, kamar yadda Dr. Hauwa Musa Abdullahi da ke aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta yi bayani. Abin da mutane ba su sani ba shine mace mai dauke da juna biyu tana iya samun matsaloli da dama wanda ba ma ta bukatar abin da zai turara mata jiki. Misali, idan mace ta dama can ba ta da wadatar jini a jikinta a lokacin take da juna biyu, ko kuma a'a a lokacin haihuwa ta zubar da jini da yawa, ko kuma a'a tana da kamar yanayi na ciwon zuciya, to sai kasance cewa aka kai matan nan aka ce ta je ta yi wannan wankan jego a bandaki,
wanda mafi akasari musamman ga matan da suka haihuwa ba ɗaya ba ba biyu ba su kaɗai ake rufewa a bandaki a ce su to wata da tururin nan ya dake ta sai ta iya faɗuwa sai ta suma wata kuma a ta jiri ya kwace ta wata sai ba ta iya faɗa a cikin tukunyar wanka wanda da dama an taɓa samun mata da suka kone ko suka samu matsaloli makamantan haka sannan kuma da yawa banda wannan idan tafiya ta tafiya mace tana iya kamuwa da ciwon zuciya wanda za ki ga ta zo da matsalolin irin haki yawan tari mai kumfa ba ta iya kwanciya sai an jingine ta a bango ko an sa mata fulalluka wannan na ɗaya daga cikin dukkanin matsalolin da wankan jego yake haifarwa na idan ya kasance mace ta riga ta faɗa wannan matsala ina ga 'ya'yan da take tare da su kuma ina ga jaririn da za ta shayar. Duk da shawarar da likitoci ke bayarwa don hana wankan jego da kuma irin haɗura da yakan kawo ga zamantakewar aure, wankan jego al'ada ce wanda ba za a daina yin sa ba ga baki ɗaya har tsawon shekaru da dama masu zuwa. To madalla masu kallon mu kun ji kuma kun ga irin jawabin da suka yi cewa jikinsu ma ya fi kwari idan suka yi wannan wanka na jego, kuma akwai mahimmanci duk da dai masana harkar lafiya sun yi wasu ƙarin bayani in aka yi la'akari da wasu cututtuka da ake samu ba kamar da ba. Da sai a yi wankan ma har na wata 5 amma yanzu in aka yi la'akari da lafiya sai a ga abin da ya gashi kafin dai a yi ya kamata a tuntuɓi masana harkar lafiya a kai. Masu kallon mu sai kuma rahotonmu na ƙarshe a cikin wannan mako wanda muka tattauna da wata malama uwa Hajiya Amina Garba akan mahimmancin tarbiyya da kuma shin ya tarbiyya take a da kuma yanzu, shin me yake janyowa iyaye suke sakaci da tarbiyyar yara a wannan zamani. Hajiya Amina Garba gare ki da masu to gaskiya tarbiyya irin ta da ta yanzu akwai ɗimbin bambanci, inda idan muka duba lokacin ma mu kanmu muna ƙanana yadda iyayenmu suka tarbiyyantar da 'ya'yansu ta sha bamban da yadda ake tarbiyya yanzu, saboda iyayenmu kaga lokacin da ba wani kuɗi ne da su wadatacce ba amma akwai wannan ƙarfin gwiwar ne da za su komai kankanta abin da suke da shi daga cewa sun sa 'ya'yansu akan tarbiyya ta ƙware, sannan akwai shakuwa da zumunci tsakanin 'yan uwa sosai da sosai. Dan wane ko baban wane zai iya hukunta dan wane, to amma gaskiya a tarbiyya irin ta yanzu akwai bambanci da dama, kusan kowa yanzu nasa kawai ya sani. Kusan idan ma ɗanka aka yi masa laifi aka yi masa magana ko wani abu sai ka ji iyaye ma suna faɗa dan me za a taɓa musu ɗa ya yi laifi, wanda kuma gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne, inda tarbiyya iya musu ba haka suka koya mana ba. Yanzu iyaye gaba ɗaya sun raja'a akan abin da 'ya'yansu suke so, ana nuna wa 'ya'ya gata, inda kamar da mu kaga da muka yi makaranta makaranta muka yi ta gwamnati, za ka tafi da kafafuwanka ka je ka shiga aji kai karatu, ina kuɗin tara kawai za a ba ka je ka dawo gida. Amma yanzu iyaye za a ɗauki yaro a kai shi makaranta mai tsada, in zai tafi a yi masa soye-soye da dafa-dafa a zuba a cikin flax, sannan a ɗauke shi a mota a kai shi, sannan idan an tashi a kuma zuwa a ɗauko shi. To ka gaskiya iyaye suna wahala sosai akan ilimin 'ya'yansu, suna wahala sosai da sosai ba kamar iyayenmu na da ba. Sannan kun an duba quality din ilimin ma daban yake da na yanzu. Daɗin dai gashi ilimin duk haɗa ake da 'ya'yan talakawa da 'ya'yan masu kuɗi lokaci guda duk ake haɗuwa a yi. Amma kuma a yanzu yadda za a ga 'ya'yan talakawa an ware suna makarantar gwamnati, 'ya'yan masu kuɗi kuma suna makarantar masu kuɗi. Amma da quality na education din gaskiya is different, dan da gaskiya yafi na yanzu quality. Kuma abin da zamu ce da iyaye dan Allah a farga, saboda mu yanzu muna wannan zamanin, gaba kuma ake ji me zai faru. Ya kamata mu dinga sa 'ya'yanmu akan tarbiyya ta kwarai, yadda su ma za su tashi su zama iyaye na kwarai. Ta wani bangaren laifin idan aka sashi kashi 100 to kashi 70 na iyaye mata ne, kashi 3 na iyaye maza. Abin da yasa kuma na ce haka saboda mu iyaye mata wani lokacin kishi shine abin da musabbabi na farko da yake hana mu iya tarbiyyantar da 'ya'yanmu, ta yadda zaki dubi mace da imani, yadda aka santa da imani
da mutunci da daraja da sanin Allah a bakin ya mace. Idan muka ɗauka ko wahalar haihuwa kaɗai yadda ake shan wahala a nakuda ya isa a ce mace ta yi imani da Allah, amma mace akan waya saboda mijinta yana neman aure za ta iya ɗaukar wuka ta kashe shi ko ta sa masa guba a abinci. Iyaz billahi, wannan ai lamarin ya kai inda ikai. Amma abin da za mu iya cewa a nan shine cewa mata mu yi haƙuri, mu san cewa Allah subhanahu wataala shi ya halatta wa maza yin auren, mu kuma mata ya ɗora mana tarbiyyar 'ya'yanmu da tarbiyyar mijin da tarbiyyar gidanmu ga baki ɗayanmu. Su kuma maza a yanzu wasunsu sun saki hannu sun bar wa mata ragamar komai, to su kuma yayin da suka ba su wannan ragamar ta cewa ke kaza kaza da kaza, ke zaki wannan, ke zaki wancan, ke ce kai 'ya'ya makaranta, ke ce yi wa 'ya'ya wannan abun. To idan muka duba ita kuma a lokacin za ta ga cewa tana da wata fawa da za ta iya rike ragaman nan da aka dora mata, to tana ganin tana damar da za ta iya yin komai a cikin gidanta ba ma mijin ba. 'Ya'yan idan ta ga damar tarbiyyantar da su kuma ta ga dama ba za ta iya wulakantar da su ta yadda abin idan aka zo aka duba za a ga cewa dukka gabaki ɗaya komai ya lalace, a ga komai ya lalace. Saboda haka dan Allah dan annabi iyaye mata ina shawara gare mu, aure ga ɗa namiji ba haramun bane ba, matukar kin san cewa ke cikakke ya mace ce bai za ki hana mijin ki yin aure ba. Akan me a je a yi tsafi, abu malam abu boka, shi malam da bokon idan yana yi akwai malamin da zaki gani yana da ƴaƴa shekara 30 ko 40 ma a gidansa ba ta yi aure ba. Me yasa bokancin nasa ko malantakar tasa ko tsafin nasa bai sa wannan ya je ya dauki attajiri ko sarki ko wani hanshakin mai kuɗi ya je ya ce ya aure ta ba? Sai mu mata a zo a dinga zuga mu ana bamu wannan surkullan da wani menene da menene duk muna yi a banza a wofi. Mu rike Allah, mu ji tsoron Allah, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. 'Yan uwa iyaye ina ba mu shawara akan cewa billahi azimu mu ji tsoron Allah, mu kalli 'ya'yanmu mata abin da suke yi, mu duba mu gani. Wata ya take a cikin gidanki, a cikin ɗakinki, a ƙarƙashin fulanta take shan kwaya baki sani ba, sai ta kai karfe 2 dare ke kina ganin cewa wayewa ne, an sai mata waya an ce gashi nan ta rike, baki san lalata take da wayar ba a cikin gidanta, a gidanki, a ɗakinki, a kan gadanki za a yi lalatar ma baki sani ba. Saboda haka mu zuba idanu mu san cewa mu dinnan mu ne fa iyayen da Allah ya ce mu kula da 'ya'yanmu. Su kuma maza su ji tsoron Allah, su duba nauyin da Allah ya ɗora musu na cewa da mu da 'ya'yan namu da komai a ƙarƙashin su muke gabaki ɗayan mu. Da wannan nake cewa ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya shirya mana 'ya'ya, shiri na addinin musulunci, ya albarkaci rayuwarmu da rayuwarsu. Allah ka buɗa mazajen mu, Allah ka taimake su, Allah ka raba mu da sharrin rayuwa, Allah ka shiga tsakaninmu da dukkanin wani abu da zai zamanto cewa zai taɓa musuluncinmu da imaninmu da kuma addininmu. Maskalamu da wannan rahoto na Hajiya Amina Garba Dandago, shirin gani ya kuriji na wannan mako ya kawo ƙarshe. A madadin waɗanda suka taimaka shirin gani ya kuriji ya zo gare ku, ni Aisha Abubakar Muhammad da na gabatar nake cewa bi salam. Jama'a a kula, a yi ƙoƙarin killace kai da kuma amfani da duk abubuwan da aka san za su taimaka wurin hana yaduwar wannan cutar. Da fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta ga baki ɗaya. Bi salam.